yasa dole ki bude baki kina ne ma ki ga mu magana ana ga miciji kuma ai ba nuna ja ya zaka zo man zace da buduwa ai ki kakka wannan ai ban ka korona ya kuma hairin ji koki wannan wasu irin sababan magana ce ni ba ni saka kana wato nake so ki mai karamin mutum a wannan garin ku dan mutunci na to wallahi Allah ya isa tsakani na da kai bazan taba yafe maka ba Allah ya saki ba ta kama ne ba to tunda kin san ya riga ya cuce ki ba sai ki hakurin zama da shi ba duba na 200 lafce ce ka yanke mun sauri muke a mota muke baba kandala karfa ka sai naman nan domin mushe ni wallahi ye ban Allah kai ka san mushe ne kake so ka dubga mun ranki dade ya akai kika gane nama na mushe ne dan mana ni ya tsare ni kaga a da ake mallam barwani haka ciki saboda ka samu abin da kake so shi yasa zaka ga ya mun haka kuma yan yarin fariyo shin ya sake ni ba ta taba yiwa ba ana ba ka taba rawo ba kin ji ina jin dadin zama da kai a garin nan kana daga cikin manyan da nake yabawa amma a haɗa kai da kai wannan abu ku jawo mana abin kunya da abin ba zan yadda dole labaran namu na yau za ku ji cewa hukumar sojojin ta bada umarnin kamo sojojin da suka gudu daga atisayen sojojin da ake gudanarwa a sassa daban-daban na kasar nan sarkakiya zina gaskiya ga sojan nan da naje wallahi gudowa ne a lalle lalle duk wata hanya da kasan za ka shawo kanta ka bi ka shawo kan yarinya da mu yarinyar nan za ta so ne ki duba kan da nake sa ku sani da sarkakiya babu yanda za a ce yaro ya sha kuba a je asibiti a duba course of date a tabbatar da cewa kuba ce Eddie Ahmed Entertainment Limited presents you any serious blockbuster movie this year. Sarkakiya. Ni tarin yan mama wani santa nake ba kawai dai dan kin takura. Da Allah da ka sada Allah. Kin da aka zo wajen na kai ne mai suri kamar ka fi kowa iya magana. Da aka ce a kamo zaki ne mu ne a gaba da nan ko zaki ne. Na zo na dan ko be shi a gaban masu gidan mu. Sarkakiya, a young man from the jungle of seed had a horrible life and suddenly people around him set him a desk a trap conquer all his wealthy his love and passion ends with remorse sarkakiya story abadan ujili screenplay umar long wani an amari wani gaske ne abin da ake cewa shi soja ba ya shirka kakanni wallahi kuma ai da nan zan gida ne a can ma za mu yi sallah da shi muke baba na ne fa eh baba ne fa inna lillahi wa inna ilaihi raji babaji san tuna da kace ki nemi mana gashin tsakiyar kan kanjin ne kawo mana mu kuma zama kai a kan madara sarkakiya kai ka sai ku kai su amma ba ku yi da umma ba za ka shiga tsakanin na da umma ba umma da fa san zan dawo mun yi waya da ita sarkakiya co-producer Aisar Ishaq producer Umar T. Muhammad and directed by Ben Hausa Sarkakiya star Ibrahim Yamu Baba Sambisa Zainab Usman Sambisa Hussein Silakoki Horo Dan Mama Musbahu aka Amfara Fatima Abubakar Abdulrazak Sultan and Shaibu Idris Lilisko Sarkakiya punished kamar masu kayan abinci kaga su an ce an ba su dama su fita su yi sabgar su koda mun tare su sun yi complain akan haka me ya kamata mu ce musu ku fara dubawa idan akwai naman kaji ku tsame naman kajin ku samu kyakkyawan kwano mai murfi ku zuba kayan
kajin a ciki ku kawo mu obis sannan ku kura da kasu gida lockdown ga ruwan nan ba mai gida ke zira mun mana